mafarkin wasu ne suke yi da juna, da zan yarda ban ka faɗan zaki min hiyana. Dukan tanadi ya so a gare ki ne gudurina, na nan da ke dimin abadan sai in babare. Tunani a raina, wasu yaushe ne za a yi bidiri na ganki gidana. Karkai zallimi ka shafi rabin ka matuƙa a kaina, ni na yi tanadi da so a gare ka na miƙa kaina. Sana zauna gare ki ne ta zazzago baiti, na yawaita zance yaban ka ni nake a duk minti. a dausayin masoya gare ki sai ya